Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To yau fa mun zo muku da zafan karatu na ɗaukaka martaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sanin shi waye a cikin annaba da aiko shi da Allah da yayi, ka san matsayin shi, ka san waye shi. Muna tare da Sheikh Siraju Kaura Asha Sirajuddin, insha Allah, daga karatun nan ai sauraro lafiya. Muna da labarin jiya an ce annabi Adamu ya zo, haka ne? Annabi Shisu ya zo, annabi Nuhu ya Idrisu ya zo, annabi Nuhu ya zo, annabi Hudu ya zo, annabi Salihu ya zo, annabi Ibrahim ya zo, annabi Ishaqa ya zo, annabi Ismaila ya zo, annabi Yaqubu ya zo, annabi Yusuf ya zo, annabi Binyamin ya zo, annabi Sham'ul ya zo, annabi Yunus ya zo, annabi Isa ya zo, annabi Musa ya zo, annabi Haruna ya zo, kotun koli Muhammadur Rasulullah. Wannan kun yadda sun zo ko ba yadda sun zo ba? Kun yadda sun zo? Masha Allah. To tun daga annabi Adamu har zuwa Muhammadur Rasulullah, duk annabawan nan da aka aiko su kaf aiko su share hili da su zo su bada labarin annabi Muhammadu. Ubangiji yana cewa wa iza khaza Allahu misaqan nabiyina lama atainahum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarrartum wa akhadtum ala malikum isri qalu aqarrarna qala fashhadu wa ana ma'akum wa ana ma'akum wa ana ma'akum wa ana ma'akum min ash-shahidin فمن تولي بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون فأولئك هم الظالمون فأولئك هم الكافرون فأولئك هم المنكرون وأولئك Allah ya ce ku tuna ko inda yana ne ku tuna da alƙawalin da na yi da annabawa, na kira su all dukan annabawa na ce ku zo za mu yi asambule da ku in ji Allah. Na yi wani annabi, ba wai zan yi wani annabi, na yi wani annabi shine shugabanku, amma duk wanda ya zo a doron duniya in annabi ya zo ya zai zama, ya ce zai zama dogari ne ya zama bafade. Ubangiji ya ce to kowane annabi ya zo ya sani, Adamu zo isanin, shi su zo kai sanin, annabi Nuhu zo. Allah ya ce kuma faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiquna. Duk wanda ya bada baya bayan zuwan manzon Allah bai cika alkawali ba, annabi ya zo bai gaya wa mutane akwai manzon Allah ba, Allah ya ce fasiki ne, Allah ya ce fasiki ne, Allah ya ce zalumi ne, Allah ya ce kafiri ne. To Allah ya taimake mu, wa'ada Allah la yukhlifu Allah wa'ada, alkawalin Allah bai canzawa. Mu ɗauko annabawan sun yi tsawo, amma mu ɗauko wanda daggare shi sai annabi Muhammadu. Wane ne? Wane ne daga annabin nan sai annabi Muhammadu? Wane ne? Ban ji ba, ku dan faɗa da kyau in ji. Annabi wa? Annabi Isa da ya zo gab, saboda da gare shi ba wani annabi, sai da aka shekara 500 da yan kai sannan maza Allah ya zo. Amma annabi da ya zo sai ya ce kai ina gaya muku ina da saƙo, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di yasmuhu Ahmadu yasmuhu Ahmadu yasmuhu Ahmadu yasmuhu Ahmadu. Ina yi muku bushara akwai wani annabi da zai zo bayana, suna ne Ahmadu. Billahi tun daga halittar duniya har tashin alkiyama duk wanda ka gani albarkacin sa yake ci. Duk wani annabi da ka gani duk abin da ya zo da shi to zamani ne za a yi gwanjo ne, ba annaba ba za a ba shi, wanda bai kai annabi ba za a ba wannan gwanjon. Mu je guda, za ci muku zan yi wa'azi kagaitacce saboda dare ya tafi. An ba annabi Adamu yawan ɗaya. Annabi Adamu ɗiyansa ɗa 40 ne da ɗaya. Da Allah a nan zamanin manzo Allah ko wanda hadda ɗa 70 ko bawo? Ko ba amsa mana? Maulanmu Shehu Ibrahim ɗa 75 gare shi, ko ba haka bane? Ko ba amsa? Annabi Adamu ya ce maka yawan ɗiya gare shi, a ce to Shehu Ibrahim wallahi ɗa 75 gare shi. Haka ne? Annabi Idrisu babban mu'jizar da aka bashi shine ya fara fere alƙalami, ya fara diga tawada yana rubuta, shi yasa ake ce min mudarris. To mu zamanin manzon Allah, ban ji da kyau ba, zamanin annabi Muhammadu ba sai mun here alƙalami ba. Lalle mun here lokacin da muke makaranta, an here alƙalami, amma da annabi ya zo sai ya zo da alƙaluma kala-kala.
wannan alƙalami ne da ake ferewa da wannan bayero ne wanda ba sai ina ruwa yake ba, rubuta dai zaka akwai shi. Wannan maka ne wanda ake rubuta, wanda masu buhu ka rubuta akwai shi. Kai sai aka yanzu na kwamfuta, saboda al'umma maza Allah ne ba a su hannun su ya datti, kawai da kwamfuta tin abcd lalla an ba mu ko ba mu ba. Mun samu wannan alfarma annabi Muhammad. Annabi Idrisa sai ya here alƙalami, sai ya fere tawada, amma mu da kwamfuta kawai in bari ko in ƙara annabi Adamu alayhi salatu wassalam, annabi Nuhu tukunna kamin annabi Ibrahim. Annabi Nuhu babban mu'jizar da aka bashi shine anismi il fulka bi ayuni